AS Habib ne. Beat Amjad Records. Ni a san ki ba zan jiyo kira ba, so da ƙaunar da nake miki na yi nisa. Ki nake gani nake sha'awar yin soyayya, in fa babu ke to ni fa ba soyayya. A gare ki ke kadai nake da'awa ta soyayya, ya kamata dai ki yi wa kanki tambaya, me yasa duk matan da ke wannan nahiya ke kadai nake so na sa a zuciya. Fatan da nake Allah ya saki duba, soyayyar da nake miki ba mu kusa. Hausa Fulani ina roƙon ki bani, domin ko rashin ki yana hana ni sukuni. Da za ki amince da ni ki agaze ni, ta na faranta miki ta kowane fanni. Magiya nake gare ki zo ki jani, gani cikin jazabar ƙaunar ki za ta karni. A zuciyar kikice da ni maraba, ni kuma dukkan makiyanki za na rusa. Karki ga laifina domin ko ba da gani ba ne, da fatan zaki mun uzuri sannan ki gane. Shi so halitta ne sannan kuma so daga Allah ne, shi ke sanya zuciya ta so mutane. Nayi da kalbi domin ta gane, akan ki ta kafe kin ga hakan so ne, wanda san bawa ba zai raba ba. A kalbi na ƙaunar ki rabi ya kimsa. Ko jarrabawa ta ƙauna ce kike mini, to ya kamata dai a yau ki yarje mini. Hamdala nake da san ki ya shige ni, domin ko musulmin so ne da bai da muni. Bahaushiyar soyayya kan tsari na addini, ni da ke mi ta dan ta zama na tsani. Zuwa gidan aure to mun ci riba, duk wanda ya taɓa ki na ɗauki fansa. Ƙaunar ki ta dame ni, samta hana ni sukuni, ta mai da ni majanuni, don Allah ki taimake ni. Ki tausaya wa masoyi, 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 ki tausaya wa masoyi.